Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da dukkanin alkhairansa. Allah ya biya malam da sakamako, gwaggwaban sakamako irin wanda ya bawa annabawansa da sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da salihan bayi. Haƙiƙanin gaskiya wannan gwalagwalan nasiha ce gwaggwaba, nasiha ce mai girma ɗingimemiya, wanda ya kamata kowanne ɗaya daga cikinmu ya kasance ya saka ta a ma'auni na aunawa, ya saka ta a cikin ƙwaƙwalwarsa, ya farka idan yana bacci, ya farka ya fahimci cewa me duniya take ciki, domin malam ya taɓa ɓangarori daban-daban waɗanda suka shafi rayuwa, waɗanda suka shafi al'ummar musulmi da al'ummar da suka kasance na baya, waɗanda wato ainihin suka shafi menene abin da ya gyara al'ummar da suka kasance a baya, sannan kuma menene ya gyara ta a yanzu, sannan kuma menene ya ɓata ta a yanzu. To yana da kyau mutum, tunda ana yin recording, a ka samu wannan karatu a bibiya, a ƙara jin waɗannan kalamai masu daɗi daga bakin malam domin amfana da gare su. Kamar yadda kuka sani, insha Allah mun raba takardu na wato ainihin tambayoyi. Ba za mu samu dama saboda lokaci ba mu ansa dukkanin tambayoyin da 'yan uwa suka rubuto, amma za mu ɗauki waɗanda suke da ainihin amfani da kuma waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da wannan majalisi mu amsa su insha Allah. A nan ina da tambayoyi a hannuna, insha Allah za mu amsa gwargwadon iko har zuwa lokacin da sallar magriba za ta riske mu. Idan ta riske mu za mu roƙi malam, idan malam zai mana na afuwar idan muka yi sallah, insha Allah sai a amsa rabuwar. Na insha Allah. Mai tambaya ta farko yake faɗa, yake cewa Allah ya saka wa malam da alkhairi akan wannan nasiha da ya gabatar. Ya ce yana neman ƙarin bayani akan hadisin maki sallallahu alaihi wasallam, ma'anarsa akan ɗalibai addini an nasiha. Assalamu alaikum warahmatullah. Addin an-nasiha hadisi ne sahihi wanda Tamim ibn Aus ad-Dari ya rawaito shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa, ce addinin nasiha. Qulna liman ya rasulullah, qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Wannan hadisin kusan za ka ga duk gaba ɗaya zamantakewa ta al'umma ya kunshe ta, zamantakewa ta addini da ta rayuwa gaba ɗaya. Shi yasa sharhin wannan hadisi shi kansa wata lacca ce mai zaman kanta, amma abin kula abin da yake cewa addini nasiha ne. Nasiha shine kokarin ɗora ɗan uwanka ko kokarin yin abin da ya dace a inda ya dace, shine nasiha. Kai abin da ya dace a inda ya dace, idan faɗakarwa ce, idan karantarwa ce, idan aƙida ce, idan koma menene ka yi shi inda ya dace. Allah, sahabbai suka ce gawa, annabi ya ce ga Allah. Nasiha ga Allah shine yadda da sifofinsa, yadda da imani da abin da Allah ta'ala ya aiko annabawa da shi. Sannan addini nasiha ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam, yadda da abin da ya zo da shi, girmama shi, san shi, biyayya gare shi, wannan sunanta nasiha. Sannan littafin Allah, karanta shi, yadda da cewa daga Allah yake, ka karanta shi, ka yi tadabburin sa, ka yi aiki da abin da ya kunsa, wannan nasiha ce ga littafin Allah. Sannan li'a'immatul muslimin, da shugabanni, ka yi musu nasiha inda ka ga sun yi ba daidai ba, a gaya musu, a ƙwarin gyara musu. Sannan a yi musu biyayya akan abin da yake daidai, a yi musu gyara akan abin da ba daidai ba ne. Wannan shine nasiha ga shugabanni. Sannan nasiha ga sauran musulmi, inda ka ga yayi daidai ka ce yayi daidai, kai masa addu'a mai kyau. Inda ka ga ya kuskure, ka nuna masa kuskurensa cikin hikima da basira har ya fahimta. Wannan abin kula ke. Wannan ya ce Allah ya saka wa malam da alheri,
shin malam ya kamata musulmi ya tsani kirista, sannan idan a'a to ya kamata yi? to soyayya iri biyu ce. Akwai soyayya ta ɗabi'a, akwai soyayya ta addini. Soyayya ta addini ita ce ake kira alwala. Alwala ka so mutum saboda aƙidarsa, saboda daidansa yana kan daidai, ka so a cikin duk abin da yake yi ya yi nasara, ka so a ci nasara a kansa. Wannan shine alwala. Wannan mumini kake yi wa irin wannan, ɗan uwanka mumini. Ba ka yi wa wanda ba musulmi ba soyayya saboda aƙidarsa, ba ka yi masa soyayya saboda abin da yake kai, ka so wannan abin da yake kai ya yi nasara, ba ka yi wannan ba. Akwai soyayya ta ɗabi'a, wato kana son mutum saboda mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai kyawawan halaye, mutum ne ka yi mu'amala da shi, ya nuna maka wafa'i, ya nuna maka alkawari, baka ga cin amana a wajensa ba, wannan ta sa ka so shi. Wannan soyayya ce ta ɗabi'a, wannan ba ita ce ake magana ba. Wannan dama za a same ta a ƙa'ida. ɗan adam duk wanda ya kyauta masa zai ji yana son sa, duk wanda kuma ya nuna masa zai ji baya son sa. To ba irin wannan ake magana ba. Allah ta'ala ya halatta aure tsakanin musulmi da wacce take kirista ce. Kaga ba zai yiwu a yi aure ba soyayya, dole sai da je yana son ta, wataƙila ya ga kamun kanta, ya ga nutsuwarta, sai haka je yana son ta. Kaga ya so ta, domin Allah ta'ala dama ya sanya soyayya a cikin aure. wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kaga cikin aure akwai soyayya. Haka ba zai yiwu ba musulunci ce ka aure ta amma ka so ta. Wannan an sa maka wani ta dokar da ba za ka iya bi. So wannan soyayya ce ta ɗabi'a, ba ta addini ba. So in aka ce a so kirista, wani ko wanda ba musulmi ba wai kawai kirista ba, koma wane ne, in aka ce a so shi ka ji kana san shi saboda wato kana san shi so irin na ɗabi'a, saboda gaskiyarsa da amanarsa da cika alkawarinsa da kyakkyawan zamantakewarsa, wannan babu wani abu. Amma in ka ji kana san sa saboda addininsa ko saboda wani shirman duniya can na banza da wufi, saboda kawai dan bon ne ko wani dan sinima ne ko dan wannan so ne na shiru, bai dace a same shi. Don wannan shi larabar suke kira al-ijab. Al-ijab bai kamata a same shi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ka ji yana birge ka saboda wani harkar duniya kawai, wannan bai kamata. Wannan ijab din shi yake rikidewa kuma ya zama kana kwaikwayonsa. Duk wanda ya ce yana birge ko ta rana zai kwaikwaye shi. Saura ka sai ka ga ya sa hula irin tashi, ko kuma ya yi aski irin nashi, ko ya sa wani shafnika, wani wando haka irin nashi, komai dai kokari ya ga cewa ya kwaikwayi irin na wacce, ta tafiyarsa, hatta irin abincin da yake ci da ji irin nasa yake, saboda yana birge shi. To irin wani al-ijab ba a san shi. So ana bambanta tsakanin irin wannan soyayya da irin wannan. Wanda yake cewa malam Allah ya saka da alkhairi, ya ce malam dangane da bayanin ridda da kai, kisa da za a yi mutum idan ya ridda, ya ce wasu maganganun malamai suke cewa wai mutum ba za a kashe shi ba sai yayin da wato ainihin yake faɗar munanan maganganu ga addini, wai suke faɗan dalili suke cewa la ikraha fi din. Amma dai wai shi mai tambayi ya ce yana bukatar karin bayani. To ana yi bayani me ake nufi da la ikraha fi din, me ake da nufi da man baddala dinahu faqtulu. Na farko dai a fahimta shi, in aka ce hukuncin kisa ko hukuncin yanke hannu ko hukuncin bulala, ba daidai ko mutane da suke yin sa ba. Wato ba ni ne zan ce wani ya sha giya a kashi masa bulala ba, ko wani ya yi kazafi a kamun shi masa bulala, ko wani ya yi zina a kashi masa bulala ko in jefe shi. A'a, hukunci irin waɗannan gwamnati ce take yi, daula ce take yi. Daula kuma tana da alƙalai da za a kai mutum gaban alƙali a tabbatar masa, dan sai an tabbatar masa da abin da yake faɗa ya fahimta, ya ce ni wannan abin haka nake nufi kuma haka na yadda da haka. Sannan alkali zai neme shi ya tuba, sai ya bashi kwana 3. Domin kawai dan ni in ga cewa abin da ka faɗa kafirci ne, kawai in yanke ma hukuncin kisa, shikenan wani ma wata rana ni ma zan yi magana ce kai ma ka kafarta, na yanke ma hukuncin kisa, shikenan sai mu ta kashe wanda ya kashe wannan, wanda ya kashe wannan. Kaga in aka bar abu a hannun jama'a, shikenan kowa sai ya ta kashe kowa.
dan kowa sai kaje kawai je an kashe wani waye mai ci ai na je yayi ridda ba haka abin yake ba. To haka duk wani hukunci ba a san a iftiyati sai an kai shi gaban hukuma ta dangana shi ga alƙalai waɗanda aka aje su ma sai sun yi bincike sai an tabbatar masa. Shi yasa ba abu kankani bane yake kai mutum da kafirci. Akwai dokoki da yawa, akwai abubuwa da yawa sai mutum ya tsallake su sannan ake kai shi. Wani abu ne wanda yake mai tsawon gaske. Don wannan abin ake nufi. Ni na kawo magana ta ne don ya nuna mana yadda al'ummar musulunci take a dunkule, ta yadda kowane bangare a cikinta ana buƙatar ya bada wata gudunmawa wajen gina ta, kada ya bada gudunmawa wajen rusa ta. na wannan ya ce salamu alaikum, ya ce malam kamar yadda kai bayani kan cewa lokacin maki salama babu asibiti, to wannan yana nufin cewa idan ana rashin lafiya mutane barin su ake kawai su mutu kenan? Ce ko ina bukatar ƙarin bayani. To ni ban magana lokacin manzo Allah, ina magana al-Madinatul Fadila, ina jin gaggadi yake yi. To amma duk da haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata asibiti a ginan ne asibiti da aka ce ga wani alƙali ga wani likita a zaune a ciki, mutum mara lafiya a kai shi ya duba shi a koma gida. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wannan. Daga baya ne aka samu irin waɗannan. Amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwar Larabawa duka sai dai mutum baya da lafiya a nemo mai magani ya zo ya yi masa magani, sawa'un maganin gargajiya ne kuma wani irin magani yake da shi ya zo ya masa, ko a kai masa shi a gida ya duba shi, amma ba asibiti aka gina da wannan manufar ba. To haka ba wai kyale mutum ake mutu ba. saboda akwai annabi na cewa ta dawo ya ibadallah fa inna allaha lam yunzil da'an illa anzala lahu dawa'an alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Nabi ce ku nemi magani, babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani. Allah ya ce wannan ya ce Allah ya saka malam da alkhairi, ya ce malam ina matukar buƙatar ƙarin bayani akan hadisin da yake cikin littafin Imam Nawawi arba'unan nawiya wanda ake cewa ka bar abin da babu ruwanka, na bukatar menene ingancinsa? Ta fuskar inganci hadisi ne mursal, hadisi ne da bai cika sharuɗan inganci ba, da haka bai inganta ba ta fuskar isnadi. Sai ta fuskar ma'ana malamai da yawa sun yi maganganu akan ma'anarsa. Abinda ba kada wani ruwa a cikinsa kada ka shiga ciki. min husni islamin mari tarkuhu ma la ya'ni, yana daga cikin kyan musuluncin mutum ya bar abin da babu ruwansa. Wato duk abin da shigarsa ma ba za ta ƙara komai ba to ya janye jiki, kai ya shiga ciki. Kawai mutum da ya je ya ga ana shari'a ba a neme shi shaida ba, kawai sai je tsaya a kotun ce ni zan ba da shaida, wannan musulunci ba ya san haka. In an neme ka ka zo ka bayar, in ba a neme ka ka bayar, don ba haka ba to masu shaidar zu za su samu kofa. Kaga anan al'amarin bai shafe ka ba, bai kamata ka shiga ba. Mutum ne ya ji makotansa mata da miji suna ta cece kuce, suna ta maganganu, kawai sai ya kwankwasa gida ya je shiga ya ce me kuke ta naji muryar ku ta sama, faɗa kuke yi me ruwansa. Kaga wannan fadan bai shafe shi ba, inda yau zuwa suka ce zo ya yi musu abin da sulhu sai ya zo, amma har kawai daga yajin murya tana tashi sama sai banko gida ya ce kuna rigima na zo muku sulhu. Kaga wannan ba daidai bane, shine abin da hadisi ke nufi. Wannan ya ce malam ina tambaya ga dangane da hadisan Malik, ina tsammanin yana nufin a mazhabin Imam Malik, menene bambancinsa dangane da raguwar hadisai, na tsammani yana nufin dangane da raguwar mazhabobi. Shin kuma wai yan West Africa a nan kawai malikiya take? Kai ma duk kana zaton ne ba, kai ma baka san me yake nufi ba. Hadisan Malik ne bambancinsa da sauran hadisai. Hadisan da ya rawaito hadisai ne in dai wato shi a karan kansa amintacce ne, kamar yadda Bukhari yake amintacce, gabaninsa Imam Ahmad, gabaninsa Imam Shafi'i, da dukkaninsu malamai ne amintattu, a karan kansu ba su da illa. Da haka in suka rawaito abu in dan ta su ne ba za a karɓa abin ba, sai dai kawai za a duba kuma sauran sharuɗa,
tunda yana da malamai, malamansu suna da malamai, dukkansu sun cika sharuɗan karɓar hadisi ko ba su cika ba. In sun cika a karɓa, in an samu tangarɗa a ajiye. Saboda ka shi ma Malik haka ne, babu bambanci tsakanin Malik da Ahmad da Shafi'i da Bukhari da Muslim da Tirmidhi a irin wannan. Dukkaninsu amintattu ne. In su rojo hadisai za a duba sauran sharuɗa, in sauran sharuɗa sun cika a karɓa, in an samu tangarɗa a ajiye. Sannan Malikiya ai ba kafin a zo kasashen wasu Afirka akwai inda take. Mu ba kama na aka yi ba, wasu kamar Najeriya ai kama na aka yi, tana fitowa daga al-Maghrib al-Arabi, kasar Morocco, kasar Algeria a gadin Malikiya suke, kasar Tunisia Malikiya suke, kasar Libya da sauransu. Saboda suna nan a ko'ina, musamman al-Maghrib al-Arabi sun fi karfi a nan. Wannan ya ce malam Allah ya saka da alkhairi, ya ce malam da Allah muna buƙatar ƙarin bayani dangane da dawowar annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi sahihi wanda yana cikin sahih Bukhari da Muslim, ya zo ta hanyoyi da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yanzilu fikum ibnu Maryam qistan wa adalan yaqtulu al-khanzir wa yaksiru salim. Kafin alkiyama ta tashi, Isa dan Maryam zai sauko a cikin ku, yana mai adalci, yana mai hukunci da adalci a tsakaninku, zai karya cross ya kuma kashe alhanzir. Wannan gabanin tashi alkiyama. Sau haka hadisan da suka zo akan saukar annabi Isa, dawowarsa bayan mutuwarsa, hadisai ne mutawatirai, hadisai ne da suka zo ta hanyoyi da yawa, kamar yadda malamai suka faɗa, irin su Ibn Kathir a cikin tafsirinsa. Ubangiji daman ya faɗa mana cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi. Wato ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, an dai sa musu kamanceceniya ne ta tashi a jikin wani. Ba ka ba Allah ya ce ma qataluhu yaqina, sam ba su kashe shi ba, bal rafa'ahu Allah ilayhi, ubangiji ya ɗaukaka shi ne. Saboda Allah ya ɗaga shi, kuma zai sauko a ƙarshen alkiyama bayan Mahdi alaihi salam. Amma Mahdi shi zai masa limanci, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Cewa zai zo annabi ne ko ba annabi bane, ai ba taɓa ba wani annabci aka kwace ba. Annabinsa zai zo, amma annabcinsa dama ya kasance gabanin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ka ce wani sabon annabi bane Allah ya aiko, dama can annabi ne kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ba zai hukunci da at-taura ba, da injila ba ko da at-taura, saboda alqur'ani Allah ta'ala ya ce wa muhaiminan alai, ya rinjayi dukkan, ya shafe dukkan sauran littattafai. So haka zai hukunci ne da littafin Allah, wato alqur'ani. saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana Isa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da annabi Isa, law kana Musa hayyan, da annabi Musa yana da rai, ba abin da zai fishe shi sai dai ya min biyayya, shi ma ya zama ɗaya daga cikin masu yawa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Saboda haka annabi Isa alaihi salam in yazo biyayya zai wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci da alqur'ani. kamar yadda muka gani insha Allah lokacin sallar magriba ya riske mu a tsakiyar amsa tambayoyi, so to insha Allah akwai tambayoyi masu matukar amfani waɗanda suke buƙatar sharhi ga malam, to za mu ainihin ba da dama ga malam yayin da muka yi sallah. Za mu hau sama ko insha Allah masallacin juma'a za mu hau, idan muka hau immediately bayan mun yi sallah insha Allah to za mu ba da dama domin malam ya amsa rahuwar tambayoyi insha Allah. Sannan kafin a tafi akwai waɗanda suka yi tambaya, wanda tambaya ce a takaice kawai, suke tambayar malam dangane da kaman kasuka da sauransu, suke tambayar kaset da malam ya yi a kaset ko ya sauki a kaset. To akwai littafin Tadrijus Sarih li hadithi Jami' Sahih na al-Imam Az-Zabidi, wanda malam yana yin sa a kaset a masallacin Gadon Kaya. Da waɗanda suke buƙatar wannan kaset din, wanda suka rubuto tambayar insha Allah za su iya sami na wani lokacin ba wannan ba, za su samu. Allah ya samu dace. Allah ta'ala ya tantance da rahama ya gafarta mata,
ya sa ta huta, ya kyautata makwancinta, ya haskaka mata gabarinta, ya nauyaya mata mizaninta na aiki, ya gafarta mata kurakuranta da laifukanta, ya ba wa danginta dangana da kuma ladan aure. Sannan abin da shi ne tambaya ne ba na cewa a yi nasiha dangane da sha'anin mutuwa, ita kanta mutuwar mai nasiha ce, cewa ka faɗi mutuwa yi ba mutuwa ita kadai ta isa mai wa'azi. Ba wanda ya san sanda zai mutu, ma ta dari nafsu ma za ta sibu ganin ma ta dari nafsu biya ya kai ta mutu. Ba wanda ya san sanda zai mutu, saboda haka wani abu ne da yake mamaya, da yake mawayar mutum. Ba shi kaga ya kamata mutum ya zama koyaushe cikin shi, tunda bai san sanda za a mamaye shi. Yar uwar mu da ta koma ga Allah, ita kanta ba ta san cewa ajalinta ya yi ba, ko wata san ma'anar ƙasa za ta mutu. Shi ma ta dalilin su bi ayi arjin ta mutu, ba wata rai da ta san ita za ta mutu. Mutum zai zama gaba ɗaya rayuwarsa ya yi ta a wani wuri, lokacin ajal mutuwarsa ya sai ga ya tashi ya je can inda zai mutu sai ya mutu. A cikin littafin Abu Shaykh wanda yake ce masa al'azama, ya kawo wata kissa da ta faru lokacin annabi Suleiman alaihi salam. Kusan Allah ta'ala ya hore masa iska, ya hore masa mutane da aljanu, ya ba shi mulkin da ba wanda aka taɓa ba wa irinsa. rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya addu'a Allah ya ba shi mulkin da ba a taɓa ba mu wani ba, kuma za a taɓa ba mu wani nan gaba ba. Allah ya ce ya ba shi. Kuma kafin zuwan wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ikan mutuwa yakan zo wa annabawa ido da ido, in ya zo ɗaukar rai ko ya zo ziyara. To wata rana annabi Suleiman alaihi salam yana fadarsa a zaune da shi da fadawansa da mukarrabansa, sai mala'ikan mutuwa ya kawo ziyara wannan fada. Saboda haka sai ya kasance yana ta kallon wani bawan Allah cikin mukarraban annabi Suleiman. Hankalin mutumin nan sai ya tashi, kuma ko kai ne yanzu a ce mala'ikan mutuwa ya shigo nan, kaga da ka juya ka kai yake da kallo, kai yake da bai dole ka tsargu, kuma hankalin ka ya tashi. Mutum ba zai yi bacci ba a garin ce da mala'ikan nan ya zo ni yake kallo. Saboda haka mutumin nan sai ya tsorata. Bayan mala'ika ya tafi, sai mutumin da ya zo gurin annabi Suleiman ya ce gaskiya ni na ga mala'ikan mutuwar nan tun da ya zauna ne yake kallo, da an jima ne zai kalla. Ya ce to gaskiya ni ba zan iya zama a ƙasar nan ba, kawai ka sa iska ka ɗauke ni yanzu a kai ni can ƙasar Hindu, a je can a aje ni. Kun san annabi Suleiman lokacin yana Falastin, yana ƙasar Falastin ne. Ya ce a sa iska ta ɗauke shi a jefa shi can ƙasar Indiya. Shi ke na annabi Suleiman ya ce to tun da aka kake so, aka sa iska ta yi damansa, aka gudu da shi can Indiya. Kashe gari sai mala'ikan mutuwa ya dawo fada da annabi Suleiman, sai yake ce da shi sai annabi Suleiman yake ce masa yaya kake ka firgita wani bafade na, gashi yanzu ya mutu kasar Indiya. Dan jiya kayi tanzira masa ido kana ta kallon sai ya tsorata. Sai mala'ikan mutuwa ya ce da shi ni ba mamaki dai, Allah ya ce da ni bayan awa kaza in je ɗauko ransa a Indiya, amma kuma na gaishe a nan a fada. Saboda ka ce abin ya ɗaure mun kai, ya za a yi to a shari'a an ce da ni kuma na ga a wajen sun kusa yi, shi kuma gashi. Ya ce ina zuwa can sai na same shi, sai na gama abin da zan gama da. To kaga wannan shine abin da Allah ya ce aina ma takunu yurikum al-maut wa law kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda za ku shiga sai mutuwa ta zaƙuro, duk inda za ka shiga babu abin da mutum zai yi guje wa mutuwa. Fatan mu dai Allah ta'ala ya samu cika da imani, a tashe mu cikin salihan bayi.
mai tambaya ta gaba ke cewa malam kamar yadda ya kasance babu sallah idan ba a karanta suratul fatiha ba, ya ce to idan liman yana karantawa suratul fatiha a sallar da take ake bayyanawa, wanne ne ya fi dacewa ka tsaya ka saurare shi ko ka biya? Idan ya gama sallar, idan ya gama fatiha, bi ma'ana ya gama fatiha da sura, idan baka karanta ba sallar ka tayi? To wannan magana ce doguwa ta ilimi, akwai bayanai da yawa a kai, amma a takaice a irin wannan guri sai dai ba ku kulasa, wato takaitaccen bayani game da ita. Hadisai ne guda biyu, ko hadisin Ubadah bin Samit a cikin Sahihai wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la salata liman lam yaqra al-Fatiha kitab, babu sallah ga wanda ake sallah bai karanta Fatiha ba, ga wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba. Sai kuma hadisin Jabir wanda shi baya cikin Sahihai da cikin Sunan, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man kana lahu imamun fa qira'atu al-imam lahu qira'a, wanda bai yake bin liman to karatun liman shi ne karatunsa. To shi ne wasu su ce wannan, wasu ce wannan. Hadisin Abu Bakar bin Sami hadisi ne sahihi, kuma yana nuna wajibcin karanta Fatiha a cikin sallah, wato karanta Fatiha rukuni ne a cikin rukunin sallah. Idan aka yi sallah babu Fatiha sallah bai ba. Hadisin Jabir yana mana togaciya, kamar yana togace mana wani lokaci da karatun Fatiha ba zai zama wajibi ba, yayin da kake jin karatun liman, yayin da liman yake karatu kake jin karatunsa, to a wannan lokacin karatun liman ya dauke maka, saboda ubangiji da Allah ya daura maka wani aiki. Za ku ri alqur'ani fastabi'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Isa da aka karanta Qur'ani ku saurara, ku yi shiru ku saurara. Kaga an daura maka wani aiki na kai shiru ka saurari karatun Qur'ani lokacin da kake jin karatun wani. Saboda ka kai wannan aikin na sauraro shi ne wajibi a kanka. Karatun liman ya dauke maka naka karatun saboda hadisin Jabir. Idan ba ka jin karatun liman, ko kai kadai kake sallah ko wajibi ka karanta. Idan kai kadai kake sallah ko kai ne liman, ko kuma kana sallah a inda ba ka jin karatun liman, ko dan saboda liman yana karatunsa a boye, kamar sallolin da ake yin su a sirrance, kamar sallah azhar da asar, to kaga anan babu wani aiki na ka saurari karatu a kanka. Sai wancan hadisi na Ubadah ya dawo da aiki a kanka, wajibi ka karanta Fatiha da sauran karatukan da ake yi. Idan kana bin sallar da ake bayyana karatu, amma kana nesa inda baka jin karatun liman, kaga anan babu wani aiki na sauraro a wurin, inda baka jin ma karatun liman, to nan ma sai ka karanta Fatiha. Wannan shi ita ce magana da take tsakatsaki, tsakiya, ba wanda suka ce ba za a yi ba gaba daya, ba kuma wanda suka ce ko a wani yanayi sai an yi ba. Wannan magana ita ce tsakiya, wai take aiki da duka hadisan guda. Allah ya samu dace. Mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum, ta ce malam idan mutum ya zo ainihin ya samu sallar jam'i sai ya kasance ya rasa raka'a daya, to idan ya zo zai rama, wanne ne ya fi kusa da sunna? Shin zai rama ta ne a matsayin wanda ya rasa, ko kuma zai rama a matsayin wanda zai cika? Abin da hadisi sahihi ya ce shi ne ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu. Abin da kuka riska tare da liman ku sallata, abin da ya kuce muku ku cika shi. Kalmar atimu tana nufin cika shi wa za ka yi, ba wai rama abin da ya kuce za ka yi, karasa sallar ka za ka yi. To da abin da ka ce karasa za ka yi, kaga abin da ka riska a farko shi ne farkon sallar ka. Da haka lokacin da ka zo ka samu liman ya yi raka'a biyu a sallar magriba, ka samu ta ƙarshe, cika shewa za ka yi, sai ka tashi ka kawo raka ɗaya, Fatiha da sura a bayyana, ka zauna kai tahiyya, sannan ka tashi ka kawo cikon raka ta ƙarshe, ka karanta Fatiha a sarce, ka yi ruku, ka zauna kai tahiyya, kai sallama. Wannan shi ne cika shewa. Idan musallar isha'i ce ka samu biyu na ƙarshe tare da liman, to kai su ne na farko a wurin ka. Saura ka tashi waɗanda za ka kawo ƙarashin sallar kai, ma'ana rakawoyin tabiini na ƙarshe. Saboda ka duk abin da ka riska a tare da liman shi ne farkon sallar, shi ne ma'anar fa'atimmu. Akwai wata ruwaya guda ɗaya da ta zo fankudu, wasu suka ɗauka ƙaza'i ana nufin ramuwa, wato akasin ada'i.
wanda kuma a harshe na alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda aka yi amfani da kalmar qada tana cika cewa kamar da Allah ke cewa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi idan aka gama sallah kaga ba yana nufin aka yi ramuwar sallah ba idan aka gama sallah aka gama sallar juma'a idza qadaytum manasikakum fadhkurullah kaga ba yana nufin kuka rama ayyukan hajji kuma ana nufin in aka gama aikin hajji ko ambaci Allah falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi ana nufin ya cika shi ajalin wato kwanakin da suka yi da wannan bawan Allah zai yi masa noma shi ne shekara 10 ya cika shi shekara 10 kaga kalmar qada ana yana nufin cika shewa yana nufin wato karewa zaka ba yana nufin ramawa ba zaka fa mutu ita ce ma'anar fa'ati ko zaka babu cin karo tsakanin lafazan guda biyu a harshen larabci haka abinda ka samu da liman shi ne farkon sallah shi yasa ma kabbara harama kake ta farko inda a ce ba farkon sallah ita kabbara harama ai farkon sallah ake yi za ka kai kabbara harama ma'ana nan ne farkon sallah inda ce rama ita sai ka gama biyu sannan kake kabbara harama da karshe kaga an bai da sallar kasa ta koma sama sama ta koma kasa wanda kuma haka ake bukata ba mai tambaya ta gaba ya ce malam dan Allah ina bukatar fahimtarwa game da daukan azumin ramadana ya ce kamar yadda ya faru shekarar da ta gabata da yawa ba su dauki azumi ba a ranar da aka dauka a wannan kasa ta Malaysia saboda sun ji cewa a kasar Najeriya ba a ga wata ba shin yin hakan daidai ne don wata mai albarka yana gabatowa ba ban sani ba shi ma wata akwai dan Najeriya akwai dan Malaysia so ba ka da wani wata naka in ba ana mallaka wata a duniya Malaysia sai ta mallaka Najeriya ba ta mallaka ba gaskiya saboda haka in ma har akwai masu wata to gaskiya sai a nasu ya fi inganci ko da mun mallaka wanda ya san Najeriya zai ce to gaskiya wanda ya fi garanti a shar'ance ba haka bane inda ake yi inda kake da mutanen gurin da annabi cewa ya somo as-sawmu yawma yasumu an-nas as-sawmu yawma yasumu an-nas ana yin mutane da kake ciki lokacin da suke azumi lokacin azumin kai kenan saboda ka ba za ka saba musu suna azumi kai kana ce ko suna azumi kai kace ka ga an ga wata a kasar ka saboda haka kai kana sallah wannan ba daidai bane saboda haka yadda ka kiyarda da jami'an Najeriya ka gudu to haka nan wannan nan ba shi kuma kai da shi ne daidai wannan yake cewa malam ne ya rufe sallar juma'a amma ta hiyar karshe da aka idar sai na tashi ne raka'a biyu sannan ne sallama shin hakan ya yi daidai kai kuskure wanda ya suke sallar juma'a ta hiya kaɗai bai riski raka'a ko ɗaya ba to ya rasa juma'a saboda ka iya tashi zai raka'a hudu ne a za a kai ba raka'a ba sai wanda ya riski aƙalla ruku na raka'a ƙarshe in ka riski ruku to ka riski juma'a amma ba ka riski ruku ba to ba ka riski juma'a ba saboda ka za ka yi sallah a zahar akwai jimillar tambayoyi wanda a rubutu irinsu sun maimaitu da dama wajen tambayoyi kamar misali guda uku mun karanta guda ɗaya daga ciki ita ce ta Aisha Allah ya mata rahama sannan ɗaya daga ciki ita ma za mu karanta ta kakkaji ba a karanta tambayar ka ba wasu sun maimaito irinta da dama a nan tambayar ita ce a takaice zan yi samarai da abin da tambayar masu tambayi suke kokarin su tambaya shin malam ni ne idan kodayaushe ne wa iyaye na magana akan na bukatar ne aure sai su ce wai ban isa ba to shi malam wani irin hanyoyi zan bi domin kare kaina daga fadawa ayyukan masu to da mace ko namiji iyaye ba su da ikon su hana aure suna da ikon su ba su shawara su nuna musu ga abin da ya kamata kamar da abokinka zai ba ka shawara iyayenka su suka cancanta su ba ka shawara idan makaranta kake so ya gaba ka gama idan wata ka ce ita kake so su ce mugar cewa wadda ta dace da kai maka saki ka nemi ko yar gidan wani ko kuma ka nemi wata ba wata ba suna dama su ba ka shawara amma da ƙarshe ba su iya sa ba iyaye ba su tilasta mace ba su tilasta namiji ba kan aure saboda aure tsakanin kare wacce za ka aura
ba tsakaninsu da ita ba. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba da koda ta gaba daya general koda yace ya ma'ashar shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, ya ku taron samari wanda zai iya aure ya aure. saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda zai iya yayi. Da suka ce baka isa ba, suna nufin baka kai shekarun aure ba, ko suna nufin baka da kuɗi da aka yi aure, ko suna nufin ka aura baka da abin da za ka rike matar. Wanda su za su yi maka bayani su baka shawara, kai kuma ka gamsar da su cewa abin da suke zato ba haka ba. Idan isa aure ne kai ma ka balaga ka isa aure. Idan maganar rike matar ne ko abin da za ka rike ta da shi, kana da yan hanyoyinka da yan dabarunka da mukamukan da kake yi, ila ba sani ba kai musu bayani. Saboda ka gamsar da su, amma daga ƙarshe ne ba su da iko da za su ce ɗansu ba zai aure ba sai sanda suka ga dama. Shari'a ba ta ba su wannan dama ba. Sawa'un mace ce ko namiji, shi kawai ka yi su a hankali har ka gamsar da su cewa haƙƙin ka ne su barka kai. Ba abu ne da za ka yi rigima ku yi baran-baran da su ba. Ka bi su a hankali cikin salama har su gamsu, ko ka sa wasu wanda kake ganin za su ke gamsar da su gamsar da su don al'adu lafiya. Wanda shi mai tambaya ta gaba yake cewa ya ce dan Allah malam muna buƙatar ƙarin bayani akan idan mutum ya zo shigo masallaci ya tada sallah ta nafila sai ya raka'a ɗaya, bayan ya yi raka'a ɗaya sai kuma aka zo aka yi iqama sallah ta aka tada sallah, shin zai yanke sallar ne ko kuma zai tsaya ya idan da sallarsa? abinda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan aka yi iqamar sallah to babu wata sallah sai wacce take ta farilla. A wata wani ce illa da ta uqimat, hadisi ne a cikin sahih Bukhari. Idan aka yi iqama to babu wata sallah ta nafila sai ta farilla, sai wacce aka yi wa iqama. Saboda haka a sunna idan aka yi iqama kayi raka'a daya aka gama iqama liman ya kafara harama to ka yanke ga liman ku sallah tare. Wannan raka'a ɗaya da baka samu kai ba Allah ta'ala zai cika shi maka lafiya. saboda ka ba ka tashi a tutar babu, kada ka ji cewa kai raka'a ɗaya a banza. Wani da kansa ai yayi raka'a ɗaya ya yanke ta ba a banza ke yayi iska. A za ka samu ladan saboda wata dokar ka bi, wanda bai bar wani abu dan Allah sai Allah ya bi mai ta ya bashi wanda ya fi wannan. saboda haka dokar ubangiji ka bi shine za ka yi wa sallar, shi ya ce to bata ka shiga wancan. Baka wannan ba ka da zawo yi biya imani. Wani duk aikin da za ka yi sallar da Allah ba zai tozarta maka ita ba. Saboda kana da wannan ladan. Idan aka fara iqama kana tahiyya, kaga har za ka gama tahiyya liman bai kabbara harama ba, ana ta kokarin gyara sautu kai tahiyya kai sallah. Amma in har ka kula cewa da akwai saura a sallar ta yadda ba za ka yi sallama ba, face liman ya fara maka tun fatiha to sai ka datse dan ka shiga ka sallah tare da wanda yake so. Mai tambaya ta gaba ke cewa Allah ya saka malam da alkhairi, ya ce malam dan Allah ana neman ƙarin bayani akan addu'a, yana nufin addu'a ul mas'ala bayan sallar farilla. Dukkan wata ibada da mutum zai yi ya halatta ya nemi ya roƙi Allah a bayan ka, domin yana da cikin abin da aka yarda da shi cewa ana tawassuli da ayyuka na farilla. Sallah tana da cikin mafi girman ayyuka bayan tauhidi. saboda ka idan mutum ya yi sallar farilla zai iya yin addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da wasu sahabbansa addu'a ta mas'ala, bawal mas'ala. Bawal mas'ala shine ka roƙi Allah ya baka wani abu ko ya raba ka da wani abu, shine abin da ake nufi bawal mas'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Mu'adh ibn Jabal kamar da yake cikin Muslim Imam Ahmad, ya Mu'adh inni uhibbuka fala tad'a dubura kulli salatin an taqula Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Yace ya Mu'adh ina son ka, duk bayan sallah kada ka kuskura ka bari face ka ce Allahumma inni ala dhikrika, Allah ka taimake ni bisa ambatanka, wa Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika, da gode maka, wa husni ibadatika, da wato kyakkyawan kyauta gare ka. Akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da su bayan kowace sallah su roƙi Allah ya tsare su min al-jubni wal bukhli wa min azab al-qabr. Su nemi Allah ya tsare su daga al-bukhl, wato rowa da al-jubn da tsoro da al-kasal da al-ajz, wanda duk addu'a mas'ala
du'a'ul mas'ala ne, an kuma yadda ka yi shi bayan sallah. Saboda haka cewa ba a du'a'ul mas'ala bayan sallah wannan kuskure ne. A cikin Fathul Bari kitabul du'a Ibn Hajar ya yi martani ga Ibn Qayyim akan wannan mas'ala. Saboda haka ana iya du'a'ul mas'ala bayan an gama sallah. Babu shakka idan har za ka iya yi a cikin sallah, musamman a cikin sujjada ko a ƙarshen tahiyarka, wannan ya fi. Amma in har ba za ka iya yi saboda ba ka da larabcin da za ka iya addu'o'in da kai kake bukata, to shi ke da sai ka bari an kai sallama sai kai addu'o'in da kake so, wannan ba laifi ba. Wani idan ya kasance kamar a cikin jama'a ko wani yana yi muku addu'a kuna cewa ba sai an yi aishi ba. Ai bukatun mutane daban-daban ne. Wani lafiya yake nema, wani ilimi yake nema, wani so yake ci jarabawa, wani aure yake nema, kamar wannan da yake cewa ana shafu wani aure da aka zauna da gina yana bukatar yi ta addu'a iyayensa su yarda. Kaga wani aure yake nema, wani kuma ya auren matan ba ta haihu ba, yana son ta haihu, ta yake nema, wani kuma watakila zai tsaya zaɓe a gare su, za ka bukatar yake so, kowa da irin bukatarsa. To kaga mutum ɗaya ba zai iya jagorancin kuri ya biya muku bukatar kuma, saboda haka babu bukatar wani ya tarbi bashin wani. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tsayawa ya jagoranci addu'a ba, kowa na ba shi yancinsa, a ba shi dama ya su kwari dokin addu'a sai yadda yake so, ba tare da an masa aiki ba. wannan ce malam, shin mutum yana da laifi yayin da aka ce Allah ya sa wani ya musulunta, ya ce Allah kai ya sa ya musulunta? Subhanallah, wannan ba daidai bane. Ya za a yi addu'a wani Allah ya musulunta da wani kai kuma ka ce Allah sa kai musulunta? Wannan kokarin toshe rahmar ubangiji. Rahmar ubangiji ba wanda ba ta yalwata ba. Wa rahmati wasi'at kulli shay, haka Allah ya ce. Rahmata ta yalwata kowa, ya zaka ce kada wani musulunta, to me riba kan yaki musulunta? Sai ka yi to sai ka ji daɗi dan ya tafi ta, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne babba. Za ka kare ta mota. Sai kuma wata ainihin tambaya ta ƙarshe da nake da ita a nuna, wanda ita ma a rubutu ta maimaitu da yawa, wata su shida ta maimaitu ita ma yan uwa suke cewa suna neman addu'a wajen malam Allah ya ba da zaman lafiya cikin wato ainihin hatsarurrukan da jihohinmu suke ciki a can gida Najeriya, sannan kuma wace irin hanya ce za a bi domin magance irin faruwar waɗannan abubuwan. Ko babu shakka wannan ita ce tambayar da kowa ma yake yi a yanzu, kuma kun sani duk sanda wani abu ya rarrako mutane na tashi hankali, kowa zai rika tambaya ainihin mafar, ina za a ba abu, ina za a ba a tsaye, ina mafita take. Wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi mafitar. Ba ga matsalolinmu na Najeriya, matsalolin duk na musulmi a ko'ina. A hadisin Abdullahi dan Umar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa idan tabaya'tum bil'ina wa aqadtum bi aznab al-baqr wa raditum biz-zar' wa taraktum jihad fi sabilillah sallallahu alaihi wa sallam la yanzi'uhu 'ankum hatta ta'udu ila dinikum. Idan kuka shiga ciniki wanda yake mara kyau, kuka rika halatta riba amma da dabara, riba ce amma an lullube ta da wani ciniki na karya saboda a ci ribar a nuna mutane ba riba. Shi ne bai ul'ina da yana da tafsiri ba lokacin sa bane. Wa raditu bizar wa aqadtu bi aznab al-baqr wa raditu bizar. Makiyaya suka koma kawai harkar neman kuɗi suke ta hanyar kiwon dabbobi, shanu, ƙananan dabbobi, kaji ko mai kawai sun koma harkar kiwo ce a gabansu, ko kuma harkar noma. Ma'ana abin da ake nufi suka koma kawai batun ya za su tara dukiya ne a gabansu. Wa taraktum al-jihad fi sabilillah, duk wata gwagwarmaya ta yada addinin Allah ba ku yi, ba ku yada addinin Allah da dukiyar ku da da'awar ku da kawo ku duk ba ku yi. Kuna ga wani duk kauyanci ne, ba buƙatar ka ce za ka kira wani ko ga wani ma ce wani zai musulunta ya ce kada Allah sa mu. To da irin wannan ba ruwan ku da wannan. Annabi ce to Allah zai dora muku kaskancin da ba za a ɗauke muku shi ba
sai kun koma kan addini. Wannan karshen hadisi shine maganin hatta tarji'u ila dini, har sai kun koma addini. Saboda haka sai mutane sun dawo sun rike gaskiya, sun rike amana, sun rike adalci, an daina cuta, an komo akan turba madaidaiciya, shugabanni sun rike adalci, sun koma san al'ummar su dabbaka adalci da gaskiya cikin al'amura, sun yaki zalunci, an kauce masa, an bauta wa Allah yadda yake so, an daina tsafe-tsafe da camfe-camfe, an koma ga Allah, to sai Allah ya kafe makonsa. Amma ba haka ba, daman waɗanda za su zama abokan gabanku za ku bi su ne da imanin ku da tsoron ku ga Allah da takawon ku. To in kuka zama daidai wa daida, to shi kenan kawai sai wanda Allah ya gada mai ba da sa ba kamar abin da aka yi takama da shi. So abin da yake faruwa a ƙasashen musulmi duka ma ba a Najeriya ba, akwai tazara da aka samu tsakanin da Ubangiji. Tazara ta yi nisa tun daga manyan har ƙanana. In ba an dawo an koma ga Allah ba, abubuwan da aka san ana yi ba su da kyau an bari, Ubangiji na iya buɗe mana jarrabo mai la sama Allah la qaddara Allah. Saboda wanda ita ce mafitar. Amma duk wani abu da za ka kama, to ka kama iska. Ko mene ne za ka kama? In ka ce mu tsaye da ɗan takara, mu ma ya zama na ɗan arewa da yake mulki, wanda ba shi ne zai ai tunin crisis din sun fara a lokacin mulkin na arewa ne. Haka na arewa ba shine solution na matsalar ba. Alhal ba shine a samu dan arewa ba, ko a samu wani musula ga shi na musulmiya, ba wai shine kasance ake kawai a samu su. Dole sai an tsaya an gida ne ne muka yi laifukan da muka yi, sai mu ga kokarin mu gyara su. Waɗanne abubuwa muke yi, wato sai ka shiga jihohinmu na musulmi inda za ka samu wato 99 duk musulmi ne a jihohi, amma aka dinka gaya maka abin da ake yi na sabon Allah gunduma waɗanda duk kowane ya sako ne da Allah ya taɓa hana karfi masu rubuce ana yi a gurin. To wani abu ne za mu ce Allah ya yi mana saboda muna da wata gata a wurinsa? Babu shi. Duk wani abin da ka sani da sabon Allah, kuma idan wani ya ce zai yaƙi wannan abin, to za a fito a yaƙe shi daga. Za a fito a yaƙe shi daga. Kuma waɗanda za su yaƙe shi ba wasu ƙanana ba, manyan gari za su yaƙe shi. Kawai su suka ɗaure fasikanci da fajirci gindi da ci gaba. To daga Allah ba zai halaka mu ba. إذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. haka Allah ya ce wannan sunna ce kauniyya qadariyya. Allah ya ce idan muka so halaka wata alƙarya sai mu sa masu arzikin cikinta su yi ta fasikanci, su yi ta sabo a ciki, mu bar su yi ta sabo, fa haqqa alaiha alqawl, saboda sai hukuncin ku ya tabbata akan wannan alƙarya, fa dambarnaha tadmira, me kace-kace da ita. So Allah ta'ala baya abu haka kawai ba dalili. Dukkan waɗanda Allah ta'ala ya halaka su ne saboda wani abu suke. Allah ce falamma asafuna taqamna alayhi, yayin da suka bakanta mana rai sai muka saukan musu ruwan azabu. Kaga bas Allah bai saukan musu da intikamin sa ba sai da suka bakanta masa. falamma atau amanu anhu qulna lahum kunu qilatan qasir, yayin da suka yi taurin kai suka ki bin abin da muka hana su, Allah ya ce sai muka ce duk ku zama birrika kuna kaskantattu. Bai ce su zama biri ba sai da suka yi taurin kai suka ki bin abin da Allah ya hana su. Don cewa ya was'aluhum 'an al-qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wannan abin da ya faɗa na ƙarshe shi yasa Allah ya jarrabe su. Yace haka muka dinga jefa su, muka rika samun su da bala'i saboda fasikancin da suke. To sunnar ubangiji tana nan, ba za ta samu canji ba. Duk sanda aka cika ƙasa da fasikanci da fajinci da rashin kunya da yi wa da kangarewa Allah, to Allah zai jarrabu kamar yadda ya jarrabu da suka gabace. Don haka magana ɗaya ce, ana son a samu gyara sai
sai an zo an tsaftace na ba za mu ce za a samu almadinatul fadila irin ta su Aflatun ba, amma alal akalla ya zama ana faɗa da abin da aka san ba daidai ba, manya suna ba da haɗin kai ana faɗa da duk abin da aka san ba daidai ba. Insha Allah saboda wannan sai Allah ta'ala ya kawo mana daukinsa. Wannan ita ce hanya, amma dole abin da za a faɗa to sai dai kawai a yi ta suki rubutu ko a samu a yi ta rubuce-rubuce a yi ta boko da sauransu, amma ba shi ne mafita ba. Allah ka ba mu mafita. Allah ya saka mana da alkhairi. Mutane da dama sun rubuto tambaya, sai da yawa sun rubuto tambaya ba tambaya ba ce, takardar su tana cewa suna yi wa malam fatan alkhairi, suna yi wa malam addu'a Allah ya mai da shi gida lafiya. Mutane da yawa suna cewa sun ji daɗi kwarai da gaske bisa ga wannan tattaunawa mai matuƙar amfani da malam ya gabata. Wasu ma kamar wanda tambayarsa take gabana yake cewa wallahi malam sai aka tuna mun da gadon kaya. Ya ce na ji sai kamar hukuma Najeriya domin ci gaba da halartar karatuttuka na gadon kaya. Yana cewa Allah ya mai da malam gidansa lafiya, Allah ya ba wa malam ikon roƙa sunduku da sunna a kodayaushe kamar yadda aka saba. Allah ya ba wa malam iko na yaƙi da ƙarya kamar yadda aka saba a kodayaushe. Allah ya taimaki malam. Muna yi wa malam addu'a, Allah ya ƙara malam fahimta, Allah ya ƙara malam ɗaukaka, Allah ya ƙara malam dukkan wasu ababa na alkhairi waɗanda ake so ga musulmi. Allah ya taimaki malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi.